kamfanin na kuma suna in samari film production kenan ba. Ya abin da ya faru da kike. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka suka maka kisan abun yana damuna a raina ko. Saboda wata kan an ce mun kana cikin ƙauyen nan ka zo kana neman wata yarinya yar ƙauye wallahi baka isa ba. Wai dama ƙauyen nan akwai yan mata tsala irin wa'annan. Wallahi lamarin kai na burge. Daga gidan nake. Sartse 2024. Shine ya ce zo ma jawabi yana dai neman aurenta. Wanda ki gaggauta janye wannan auren. Abin da ya fi addu'a fa. Dan mahaifin ya raba mu kuma shi ne? In za ki tsalle sama kan ki faɗo ƙasa ki haihu. Ko babu ba. San hukuncin wanda ya kisan kai kuwa ya kashe kansa kuwa. Dan na sake ganin ka tare da yarinyar nan. To wanda ya tafi lahira a jirkice sai ya fi ka jin daɗi. Sartse yana nan tafe ya sha kallo lafiya.